ko za ka danna start misali. To gashi nan za ka yi joining wannan group nasu, kun gani gashi za ka yi joining babu na yi joining ne. To shikenan sai ka danna continue, to sai ka danna submit. to in ka gama danna submit sai ka sa email naka misali, ka sa email naka. ga nan suka ce submit your BEP chain wallet address. to ni sai ka koma nan gurin, in ka koma sai ka shiga wannan group chat nasu, group coin nasu. yauwa za ka koma sama gashi nan suka ce network BNB smart contract address. wannan shine contract address, za ka yi copy shikenan. to sai ka koma in baka da, za ka soke Trust wallet kenan. to yanzu gashi nan ga Trust wallet na yauwa. to gashi sai ku shiga, to sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin again, sai ka zo nan Ethereum wannan ina ka na sashi na Ethereum wannan. yauwa sai ka danna BNB, wannan BNB haka danna. to abin da ka kofa wancan sai kai paste. sorry gani ko kuma ya kuma yaran mu ya gashi nan. to sai kai pasting abin da kun ga gashi har ya kawo mana sunan abin ma ba. to shikenan sai ka danna import wannan. to in ka danna import shikenan zai cire ka waje. to ni babu na cire shikenan ya ga danna import. kun ga shi gashi nan Z1 gashi an na withdraw wani gashi an turo. to ga abin da zaka je ka samu su a can receiving contract address copy, sai ka koma can cikin wannan naka sai ka zo nan abin da suke nema kenan sai ka tura. kun gani welcome on our Zest airdrop. shikenan ga balance naka amma zaka duba gashi guda 100 suke bayar airdrop din. ga referral code naka kun gani gashi nan guda 100 shine $24. to gashi zaka withdraw ma. withdraw suka ce minimum withdraw is 400 ZEX. to in kana nema sai ka yi referring ina ji mutum 5 kafin cika minimum. shikenan.